da lafiya wallahi wata naira 1000 na ne ta faɗi na tuttuba ban gani ba ya zafi Allah ka ganta naira 1000 ka ta faɗi ka gani ne ai na zan gani to ka bani ajiya ne Allah ka ganta ne a cikin ajiyun nawa don ta faɗi kana nema shine zaka zo cikin ajiyuna da Allah ka gani ka bani to na ganta to ban mana ga ta nan sai ka ɗauka don za kawai Allah ya isa